Tambayoyi nawa ake a jarabawar JAMB, kuma maki nawa kowace tambaya take zuwa da shi? Wannan tambayar tana da matuƙar muhimmanci kuma tana zuwa daga ɓangaren mabambantan ɗalibai. A zahirance a jarabawar JAMB ana yin tambayoyi ne guda 180. Tambayoyi 180 su ne ake a jarabawar JAMB, kuma ana amsa su ne a cikin awowi 2. Kowanne subjects JAMB tana yin tambaya guda 40 ne a sauran subject guda 3, sai kuma darasin turanci da ake yin tambaya guda 60 a cikinsa. Kuma kowanne subject da aka yi rijista yana da maki guda 100 ne, don haka jarabawar JAMB tana da maki guda 400. English na da maki 100, misali a ce ɗalibi ya rijistar chemistry shi ma maki 100, a ce ya rijistar physics ita ma maki 100, ya rijistar biology ita ma maki 100. Zaka haɗa maki 400 shine jimillar maki na jarabawar JAMB baki ɗaya. Dukkanin sauran subjects guda 3 da ɗalibi ya rijista, kowace tambaya a ciki tana da maki 2.5 ne, ma'ana 2.5 marks, wanda idan kai sau 40 na wannan subject ɗin zai baka cewar maki 100 kenan. Shine abin da yake a kowane subjects. Amma a subject ɗin turanci abin ya sha bamban, domin kowane ɓangare na wannan darasi yana da bambancin maki. Misali tambayoyin da aka yi a cikin comprehension passage, kowace tambaya tana ɗaukan maki guda 3 ne, yayin da waɗanda aka yi a cikin cloth passage kowace tambaya take ɗauke da maki 2. Sai Nobel, tambayoyin da ake a cikin Nobel kowace tambaya tana zuwa ne ta ɗauki maki guda 1 rak. Sai sentence interpretation da antonyms, tambayoyin da suka zo da wannan salon suna ɗaukar maki 2 ne kowacensu. Sai synonyms da sentence completion su kuma suna ɗaukar maki 1. Wannan shine yadda tsarin makin yake. Allah ya ba mu sa'a.